gashi kun auren sunna ku damke alƙawarin juna. Salisu ka zamto ango wurin Nafisa kuma jego. Gaban ka ne nan ka ɗauka Nafisa ya ta albarka tana fadin ba tamkarka a zuciya so yayi shuka. Kullum tana kakkange ka tana ta kakkare ka dan wata ya karata taɓe ka ita kadai ita ce taka. A so komai tuta baka tana ta nunnuna ka wurin kawaye ba shakka abokanai ma sun san ka auren ku yayo albarka. Salisu yau ga matar ka ko daga ta kuji zance na akwai batukan harshe na wannan aure na koki na kauna ba za mu salata ba. A baya sun yi soyayya suna ta yi ba jayayya a yanzu ma dai soyayya ba za ce ba sa yi ba domin ku aure an daura ila ku sarki ya tsara su kai zama ba da yara ba za na daina bayanai ba biki ya ce na aboki na ranka Salisu an daura. Kowa na farin ciki Salisu ne ango na Nafisa wannan soyayya ta girma gashi a yau aure an dauro. Kowa na farin ciki Salisu ne ango na Nafisa wannan soyayya ta girma gashi a yau aure an dauro. Ubangiji zan safar ko shi ne yake bani iko har ma biro in ɗauko in na rubuta in doko. Auren soyayya an dauro. Tilas na saba ban tsara rasulu mai kyawun sura ciki sahabbai na jera har da waliyai ba saura. Auren soyayya an dauro. Sunnar ma'aiki ce aure a yanzu gashi muna tare ana ta faffesa turare farin ciki sanadin aure. Auren soyayya an dauro. Wayyo soyayya ta yi ta sanya zuciya ta sanyi. Kowa na farin ciki Salisu ne ango na Nafisa wannan soyayya ta girma gashi a yau aure an dauro. Nafisa ga nasa hinki da shawara na zo gunki ki buɗe kunna yanki domin ki karɓe sakonki. Auren soyayya an dauro. Kiyo biyayya gun ango tunda a yau shi ne jigo saboda ke ya bar shago zai kwanta babban ɗaki. Auren soyayya an dauro. Komai ya ce miki baya so ke ma ki bar shi domin so ƙaunar ku za ta yi na so farin ciki ba tamkar ki. Auren soyayya an dauro. Da kwalliya na sa shauki ki ba shi dukkan mamaki. Kowa na farin ciki Salisu ne ango na Nafisa wannan soyayya ta girma gashi a yau aure an dauro. Salisu ta tona so kun ka kai mata damke matar ka kula da ita kamar shuka domin ta yo yado a gida. Auren soyayya an dauro. Iyaye sun sa albarka abokanai sun taya banka kawaye sun gaggaishe ka kawarsu sun kai ma gida. Auren soyayya an dauro. To kar ka bar su sha kunya rike ta ya mai tarbiyya Salisu ba ka jayayya Nafisa kin yau mai gida za ya share hawayenki komai shi ne zai baki. Kowa na farin ciki Salisu ne ango na Nafisa wannan soyayya ta girma gashi a yau aure an dauro. Ya sanya san waye waka tukur ɗan gaske suna